kai mallan lafiya sai ka ce maka kawo da Allah ina ga anan layin kake a ka ga ba anan nake ba a can baya nake to ai dan nan ba da kan layin ina kusan da ɗaya ne tunda duk area ɗaya ne da Allah idan baka da mu tambaya nake to yi tambayar ta kan ji da Allah idan ba zaka damu ba akwai wata da muka addaita anan baya so hakan ya tabbatar min da cewa anan area take aboki na da Allah ka tsaya ka nutsu kai mun magana sai wani badan kake kai mun bayani in gane da Allah zaka ganta wata chocolate kala wankantar wada haka kai aboki na bari ka jin gaya ma ban san wata wankantar wada ko chocolate kala ba ni a iya mace kawai fara da baka na sani a lokacin wani wankantar wada chocolate da Allah aboki na ka taimaka min ka tsaya in maka bayani wallahi tun safa nake zaga unguwar nan neman ta ban same ta ba Allah mai mutane to bari in gaya maka gaskiya in zaka yi kanka abin da yake mai yuwa kai ni tun safa nake zagayen neman abinci kana nan kana wani zagayen neman yamace tashin hankali lalle matsalar ka ta fitawa Allah ya ci da kai amin iska tana walar da mai kayan kara ka ji rashin lissafi ba ana nan ana neman abinci kai kana neman wata yamace ka je ta kashe ka da ke ji tsoro kuma kada ki mamaki don mun saki addu'a jiya na kasa barci na kwana ina hirar da zuciyata tana gaya min cewa tana kewarki da burin kasancewa da ki ni kuma sai na gaya mata cewa buri na shine aurenki na zan mijinki uban ƴaƴanki kan ki tashi daga barci ne miki girki ne miki shara ne miki wanki na kai miki ruwa ban daki in zo in tashi ki mu je raka ki in kin gama in dawo da ki daki in miki kwalliya in sa miki jambaki in zaki sa abinci in baki a baki na zauna ina kallon kinki saboda ina son ki har ne wa zuciyata alƙawarin cewa ni zan kula da ki har ƙarshen rayuwar ki kin ji hirar da muka yi da zuciyata jiya akan ki kai ya kalamai masu dadi da sanya zuciya da nasuwa ka ga yawa zuciyarka na amshi tayinta me yin rayuwa da kai mara karewa ina son ki fiye da yadda uwa ke son danta a cikin rayuwata kin zama bango jigo matukar babu ki a cikin rayuwata zuciyata ta zama kango a takaice rayuwar tawa ke ce ita na kwana cikin shauƙin soyayyarki bana jin akwai wata ɗaya da za ta iya mallakar zuciyata bacin ki salanka daban yake kuma ka cika jarumi za a iya fafatawa da kai a ko'ina a ɓangarensu ka cika gwarzo domin kuwa za ka iya fafatawa a duniyarsu har ka samu muradinka ina jin nafi kowace mace sa'a da samun masoyi ki daina zuga ni ballantana ki dauke ni a wani jarumi jarumta shine iya mallakar abinda kake da muradi zuciyarki kawai na iya mallaka banda gangar jikinki ita ma din duk nake da mallaka maka shi so yana gudanawa ne a jiki kamar jini yana sarrafa tunani kamar hanta yana tace muradi kamar kura yana gyara mafarki ina son ki